Yawa, Zainab Sambisa, yau location ina da ke zan yi. Sabila da ka ki kokari mu je mu gani. Zainab Sambisa, taho ki tafiya mai kyau cikin slow motion mu gani. Za ki yi location nan kuwa? Zainab Sambisa, shin kin iya rawa kuwa? Zainab Sambisa, kin ga wacce mai bakin gilasin nan wato yamu ba ki ce masa kina son sa. Ƙaunar ka da ƙaunata ya makale ni a kulluna. Zainab Sambisa, a ce ki ga masa kina son sa amma ki ce masa wani ƙaunar ki da ƙaunata ya makale ni a gunduna. To ke ba kaza ba me haɗa ki da gundu? Ƙaunar ka da ƙaunata ya makale ni a kulluna. Assalamu alaikum al'umma da suke sauraron bidiyon mu. Muna mai baku hakuri ya kasancewa yawan samun bidiyon mu akan lokaci da baku yi. Yanayi ne da watan azumi take kamawa. Ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu. S AHMAD Tudawa TV ta kuce. Ina wanda suke cewa ba sa ganin mu wurin chatting da dama, kuna bincika ayyukan mu akai daban-daban. Za ku na gani in WhatsApp kake bukata za ka gani muna WhatsApp ai ba abin da ba mai abin da kake ba za ka gani. Har line Telegram zuwa Snapchat zuwa duk muna yi. S AHMAD naku ne.